lafiya lo wallahi da ake ina ka shige ne wallahi daban nan naje kasusuwan nan suka daban ce suka daban ce ka wallahi amma ka tsaya a sun kai su 20 bai gida kawai na yi kokarin tsaya ne amma sai da watsa ne suka watsa ka ka zama gara kenan yanzu a garin nan akwai wanda ya taba ka ba ga mun ba mai gida to ya ake cikin yanzu sai dai mu karasa to mu karasa da wasu mana bulirai kai ya aka yi ne zauna mana Allah ya bar zumunci. Ai ke idan take ne to ba za a zo inda kike ba saboda ke gurin kowa ba kya zuwa. Wallahi ba haka bane ba. Kwana biyu ba na jin dadi kuma umma ba ta zama a gida. Kin ga ba zan fita in bar gidan ba kowa ba ko? Shikenan ba damuwa. Ba ma wannan ba. In muka hada a makaranta anjima za mu yi magana. To shikenan Allah da zan yi kokarin fitowa da wuri to shikenan. Sai kin zo. Aha, nagode. I'm going to go to the house. Kwana biyu ne ba ma waya tunda ya tafi Lagos kuma in na kira shi ba na samunsa. Kin zo abin da nake gaya muku cewa ba wai soyayya ba ne ba zan ba. Irin wannan soyayya ne ba zan yi ba. Haka kawai kun riga kun saba da mutum shi kenan sai a zo a rabu babu wani dalili mai karfi da zai sa ku koga za ku iya. Nadila kenan. Ai so ba sallama yake ba. Barantana ya kunkusa ma kofa. Ke ma ana zuwa wurin zaki fara. To ina sauraron wannan lokacin. Ma damuwa. Mu je ni. Assalamu alaikum.
yake faruwa ka fada min mana baka da wani wanda ya dace ka fada mana damuwarka idan ba ni ba ba za ka gane ba me yake faruwa fada min ka ce gidan su na bila ta goro ne bila ta goro ka a gidan su me tsakanin ka da ita ta daina kula ne a'a ta daina kula ka to kai me hadin kar da ita ba za ka gane ba ne sani ba da ma zami magana da Nabila yanzu Hajiya ce ta aike ni mu je ka raka ni mana sani banda karfin jikin ta san haka ka ka daure mu taka haka nan hakan zai kara maka kwarin guba tafiyan za ta kara maka kwari ka dalje ka tafi mana abin da yake da maka shikin gamo da matar aure. Oh, har amma wuce matakin su. An tafi aure? Baka da hankali. Wala baka da hankali. Zuciya ke kwatanta. سبن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين عليكم السلام سينزو to di dama ina son kowa ya handara ba ku wanda labari to kowanta ba mu musha muna jinki a'a su Sadiya iyayen jin labari kaga daga za a fara labari har an wani kaso kunne kin ganki ai da a baki labari ka raka bayan haka wasu sun ci kin ga kawata ba ni labari ni dai jiya saboda tsoro ko bacci ka sayi ne da ta kice ta kare ko dai umma ce ta hana ki abinci babu ko daya jiya wai ni za a aiko wa yaro wai da wasiƙa abin fa abin mamaki wai cewa wai da na karanta abin takeici wai ni yake so to to ke ma sai ki so shi ai sushi. Okay, wannan shine shawaran da za ku bani. To da mun ba. Sai ku yi, ba zan sushi ba. Lallai. Yana zuciya. Bulirai kowa na da shi. Bulirai. Zuciya ke kwatanta. Tunda muka ta hanya naga ki sai wani ka hakare kike me yake faruwa ne? Ban gane me yake faruwa ba. Damuwa ta fa na gaya muku ba. Kuka mai da ni kaman ban san abin da nake yi ba. Kuka dinga min dariya. A'a. Kin ga ki ya hakuri. Ba ki fahimce mu bane. Da kin fahimce mu, da kin gane gaskiya muke faɗa ni. Wani irin gaskiya? Gaskiya ta haka ake gaya mutum gaskiya? Ku haɗa baki ku yi dariya sannan ki ce mu kai gaskiya kuke gaya mu. Gaskiya? To bari in gaya miki. Ko ba sako ya aiko ba ko shi da kansa ya zo wallahi ba zan kula shi ba
bale kuma a ce wai sako ya aiko dan ni so ban shirya masa ba iya ba kin ga ki ya hakuri so dama ba shirya masa aiki ba shitar mutum yake bai shirya ba to ni sai na shirya zai shige kin ga ki ya hakuri in dai so ne ki shirya masa ban shirya masa ba kuma ba zai shige ni ba Pull it, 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 p